lamari yau kuma guna kin zama to mata. So halitta ne ni da ke yau mun cika alƙawari. Sauyin lamari Allahu ya so ka zama angona. So halitta ne mun cika buri mun rike alƙawari. Da bakin lamari zuciya ta ke yo kokawa. So halitta ne kin tafi kin bar zuciya da mari. Ikon Allah a burina kin zamto mata. Dole ne murna zuciya yau ta cika burinta. Kin zamto min rabin jikina yar autar mata. Min yau dace da ni da ke yau mun cika alƙawari. So halitta ne matar mutum kabarinsa hakika ne. Inda rai da rabo wanda bai samu ba ya ɗau haƙuri. Karkato na yau farin ciki na babu misaltawa. Har a fuskata idan ka duba na gaza ɓoyewa. Kai rai ya fi so da ni da kai yau za mu yi zaunawa. Godiya a gurin Allahu shi ke sauyin al'amari. So halitta ne matar mutum kabarinsa hakika ne. Inda rai da rabo wanda bai samu ba ya ɗau haƙuri. Duk nisan jifa na tabbata ƙasa zai yo dawowa. Shi rabin kwaɗo ko ya hausa mazayo sakowa. Soyayyar ki a zuciyata na gaza dawa. So halitta ne shi ne ya sanya hawaye na yare. So halitta ne matar mutum kabarinsa hakika ne. Inda rai da rabo wanda bai samu ba ya ɗau haƙuri. Yan alƙawari a yi a'ida ba laifi ne ba. Ni kai na sayar ba wanda zai ce ban kyauta mar ba. Shi haɗin Allah ba zai zamo ra'ayi na mutane ba. Duk mai haƙuri shi za ya ɗauri ba ya yi alfahari. So halitta ne matar mutum kabarinsa hakika ne. Inda rai da rabo wanda bai samu ba ya ɗau haƙuri. Yaya zan yi zuciyata na kai kawowa. Sai yaushe gamo ni da ke kuma zami ganawa. Ni na zama to ta mai rabo ce shi ya yi ɗaukewa. Haka ne duniya wani na kuka wani na fahari. So halitta ne matar mutum kabarinsa hakika ne. Inda rai da rabo wanda bai samu ba ya ɗau haƙuri. Babban lamari yau kuma guna kin zama to mata. So halitta ne ni da ke yau mun cika alƙawari.